shi ma ga ɗayan sirrin wanda ake amfani da turare. Za ka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta, za ka samu tumfafiya ita ma, amma ita za ka yi tawada ne da tumfafiya ka rubuta hatimi. Kunnuwanta za ka ɗebo da kunnuwanta da kuma icen, ainihin icen, to sai ka ƙona su ka yi gawayi sai ka daddaka su sai ka zuba. Amma za ka samo turaren sarki original, za ka samu wannan. Idan ka samo shi to za ka iya amfani da shi. Idan kuma kai wanda ya sai wannan turaren namu yana nan, wannan komai da ruwanka, to shi ya amfani da shi. Kada ka ji tsoron yin amfani da komai da ruwanka a kowane irin abu indai baka da shi, saboda wannan sirri indai aka ce maka aiki ne na ruhani, to kawai ka jarraba kowane irin turare aka ce ka saka, indai baka da shi to kai amfani da wannan turaren da ka siya a wurin namu insha Allah. Kuma kana da buƙata shi ma ɗin sai ka ƙara kiran mu ga wannan namba namu wanda muke ba mu kamar insha Allah. To bayan ka saka wannan turaren, za ka samu farin ƙyalle. A farin ƙyalle za ka rubuta wannan hatimin, shi kuma kana bari sai ƙarfe 11. Za ka bari sai wuraren ƙarfe 11. Idan ka bari nan sai ka samu ko kendir ko kuma fitilar wuta. To amma dai ya kasance ɗakin babu nefa. Wutar da za ta zama ba ta wuce ta fitila ba, ko kendir ko fitila irin ta dori wanda yake da lagwani ɗin nan. Kada ka ɗauko fitila ta yanzu ka yada, ba ta yi. Fitilar nan dai ja wadda muka sani ta wuta ta da insha Allah da ita ake amfani. Sai ka saka shi kuma kuɗin da ake sakawa, ana saka naira miliyan 1 ne. Idan ka sa wannan miliyan 1, to sai ka yi wannan wuridin da hamale wa daigushi wa mulagin wa lugin wa ƙagagugi. Da hamale wa daigushi wa mulagin wa lugin wa ƙagagugi. Kana yin wannan wuridin ba za ka kai 7,000 ba. Za ka ga ya bayyana a gunka, ya zo ya ce maka me kake so, sai ya ce alƙawali. Kawai kurum ka ce mishi alƙawali, zai ɗauko bagi sai ya ce to ga alƙawalin mu nan. Zai juya ya tafi. Kar ka mishi magana, ba zai maka magana ba, zai ɓace. Da ya ɓace kai ma ɗin za ka ga kamar ma mafarki ne kai, don jin za ka yi a mafarki ne. Yana ɓacewar shi kawai za ka ga kai ma baka nan, kawai dai ga ka nan ɗaki. To kana diba in bisa gado aka aje ta, lalaba ƙasan gadon naka za ka ga kuɗi. Idan kuma a ƙasan shimfiɗa ne, to diba soko na ɗakin ka za ka iya iske kuɗi insha Allah. In kuma Allah bai baka idon ganin wannan ba, to ka samu yara waɗanda ba su wuce shekara 7 ba, ka tura su ka ce duk wanda ya ga bagi. Don akwai wanda ake ba kuɗin to ba zai iya ganin su ba gaskiya. Za a iya ba kuɗin amma ba za ka iya ganin su ba. To amma wannan yaron ɗan shekara 7 insha Allah sai ka tofa mishi tabbata da kowane ƙafa ɗaya. To duk inda kuɗin nan suke wallahi za su gan su. Idan an baka aikin kuɗi kai kuma kana ganin an ce za a aje maka kuɗi kuma ka zo ka yi, to wani zai iya yiwa a aje mishi amma Allah bai bashi idon ganin ba. To ka samu yaro ɗan shekara 7 sai ka tofa mishi tabbata da ka shafa mishi a idanu, sai ka ce ya diddiba ya gani ya ga kuɗin. Don wallahi summa tallahi ni na taɓa wannan aikin, ban ga kuɗin ba amma dai yaro ya ga kuɗin. Sannan da ya ɗauko ya kawo ya aje kuma kuɗin suka bayyana. Yana ɗauka waɗannan kuɗin ya baka, to kuɗin su za su bayyana insha Allah. Idan kana son ƙarin bayani kuma sai ka tuntuɓi wannan lambar nawa insha Allah 09031406605 09031406650 insha Allah. Wannan duk a sadaka suka bayar, to abin tukuicin ne shine annawa. Yanzu kan wannan abin tukuicin nawa ne. Na haka almajirai na da kuma malamai na da shehunai na da muƙaddamai, to duka wannan ya zai zo da sauƙi insha Allah. Ina ma kowa fatan alheri daga yau sai gobe ne insha Allah.
idan ka bari wannan damar ta wuce ka to kada ka dawo wanda gobe ka ce malam ina buƙatar sirrin malam ina buƙata, ba za ka samu ba gaskiya. Ba za ka samu ba. Sannan da Allah wanda duk ya ji wannan dan Allah dan manzon Allah dan soyayyar shi da annabin rahama, dan soyayyar da yake wa Fadima, dan soyayyar da yake wa Allahnsa da annabi, to dan Allah dan annabi ya tura zuwa wani group saboda yan uwa da abokanai kowa shi amfana. Dan Allah dan annabi dan soyayyar ka da manzon Allah, idan ka ji waɗannan vocal ɗin da ni guda uku, dan Allah a tura su zuwa group insha Allah. To ina muku fatan alheri daga naku dan malam Jikan Malam insha Allah.